Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani suna na Suleiman Isma. A yau insha Allah bidiyon mu zai nuna muku yadda ake yin tag a irin Instagram. Ko ya san tag wani abu ne da ake yi in za a yi posting, misali kana so kai tag in abokananka irin da kai posting, kana yin posting in kai tagging in wanda kake so su irin ga posting in da wuri. Ko ya san cewa in kai posting haka ba lalle bane mutum daga hawa irin online ya ga wannan posting da kai a lokacin da kai, ko kuma irin yana kan online da kai ya gani. Wataƙila ɗan ɗau irin awa ɗaya, awa biyu, wasu sakwanni, wasu kuma mintoci. To wannan tag ɗin da kayi a lokacin da kai mutum yana hawa in ma bai online zai ga wannan posting ɗin da kai. In ma yana online kana yin wannan posting zai ga wannan posting ɗin da kai saboda me kai tagging ɗin shi. Na haka ku biyo ma ƙarshen wannan bidiyon don ganin yadda za mu je mu yi wannan tag ɗin. Amma kafin in nuna muku ina roƙon ku da ku je ƙasan wannan bidiyon ku danna alamar subscribe, ku danna ƙararrawa a gefen shi domin sanar da ku sababbin bidiyon mu da zaran mun daura. Idan bidiyon ya burge ku, ku danna mai alamar like. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To kamar da yadda muka ce za mu nuna muku yadda za ka yi tag a Instagram. Irin kana so in kai posting ka zaɓi inda za ka yi tagging insu wanda kana so su ga wannan posting inda kai da wuri, ko da kuwa ba sa irin online, da sun hau online a nuna musu cewa wani ya yi posting, ko kuma in suna online nan da nan a nuna musu cewa wani ya yi posting. To abinda za ka fara yi shine zaka zo nan Instagram ɗinka. In kana da Instagram zaka zo nan Instagram ɗinka sai ka danna akan shi. Bayan Instagram ɗinka ya buɗe kamar haka, kowa ya san inda ake yin posting ɗin hotuna. Nan kenan gunnan ɗan alaman wannan plus ɗin, kowa ya san dai anan ne in zaka yi posting ɗin hoto zaka danna shi. To zaka zo nan gurin dai gun ɗan alaman plus ɗin nan sai ka danna shi. Tambayan ya buɗe ma, kowa ya san dai in ka zo nan ka ɗaura hoto zaka zo nan gurin nan da aka rubuta next sai kawai ka danna shi. Tambayan ka danna next zai buɗe ma wannan fuskar. In kana so irin ka canza mai irin kala haka, gashi nan kala dai kala duk wanda kake so ka canza mai zaka iya amfani da ita anan, gashi nan duk kalan da kake so. To misali bari mu bar shi a original haka. Wannan shine asalin original. In ma kana so misali ka mai editing zaka iya zuwa nan haka ka mai editing, ka kara mai gashi nan, ka kara mai haske da dai sauran dai editing din da zaka mai da dai sauransu. To bayan ka gama duk abin da zaka yi, kawai abin da zaka yi shine misali zaka zo wannan next din dai again sai ka kara dannawa. To ga yana yin processing. Tambayan ya bude maku haka. Na farko dai kowa sannan da inda ake rubutu, misali in kana so irin kai rubutun akan hoto, misali kana so dai ka dan yi wani rubutu akai, misali sai kawai ka danna shi akai haka. Kawai bayan ka danna shi misali zaka zo ka rubuta misali barka da safiya. Bayan ka rubuta barka da safiya sai na biyu wanda shine saboda shine ma za mu yi bidiyon wannan tag people din, wanda in kana so irin mutane dai su ga posting ɗinka da wuri wanda kake so kai tagging ɗinsu zaka je kai tagging ɗinsu. Kawai zaka zo ka danna akan tag. Bayan ka danna akan tag kawai zaka zo nan inda hoton ka yake, ga yana an ce tag photos tag people, kuma ana ka taba hoton kai tagging ɗin wanda kake so. Kawai zaka taba hoton haka. Bayan ka taɓa hoton gashi nan ya rubuta ma who is this, kawai zaka rubuta zaka misali zaka taɓa hoton ga nan ya rubuta ma who is this, zaka rubuta misali muna so mubaraki, za mu rubuta mubaraki haka. Tangaye nan mubaraki ya bayyana, kawai za mu zo mu danna shi akai. In muna so mu irin na mu tagging din kuma Hamza Salis, za mu zo mu rubuta shi ma dai sunan da yake amfani da shi, sunan za mu zo mu rubuta sunan da yake amfani da shi, gashi nan Hamza Salis. Za mu zo shi ma mu danna akai. In muna son mu tagging din shi ma Abdallah, za mu zo dai mu tagging din sunan da yake amfani da shi. Duk dai wa'inda dai muka san muna so
abin nan za mu zo mu tagin din sunan da suke amfani da shi. Kowa da kowa duk wanda muke so mu tagin din shi gashi nan Abdulrahman Inusa, duk dai waɗanda muke son mu tagin din su za mu iya yin tag din su. Ko ma waye in kana so kai tagin din shi, in dai gashi nan kowa da kowa gashi nan duk wanda dai ka san sunan shi, ka san username din da yake amfani da shi, zaka zo kai abin tagin din shi. Misali muna so mai satin mai tag in su Hamus Breaker haka, za mu rubuta sunan da suke amfani da su shi a Facebook gashi na Hamis Breaker. To duk dai wanda kake so kai tagin din shi kawai zaka danna, bayan ka danna tags kawai zaka zo nan inda aka rubuta da aka yi dan gutsin nan sai ka danna akai. Bayan ka danna akai ga nan ya ce an yi tagin din mutane 6, ko ma dai mutum nawa kake so kai tagin din su zaka iya yin tagin. Sai na biyu kuma aka zo irin ka zaɓi location inda kake aka danna akan location. To misali kana so ka rubuta location, duk sunan dai location ka da kake so, Kano, ina ne, Najeriya da dai sauransu. To ni na so misali kawai ma a rubuta Najeriya haka. Okay, sorry. Ina so na rubuta Najeriya. Tambayan ya bani abin nan na gashi nan Nigerian Defense Academy Kaduna NDA Abuja Nigeria, Nigerian Air Force Kawo Kaduna. Duk dai abin da nake so, location da nake so zan zaba. To kawai Nigerian nake so, ko zan zo in danna Nigeria akai. Bayan na danna nayi to tag na sa location in Nigeria kenan, duk kasan ma dai da nake so in sa zan iya sawa. Gashi nan in kana so ma irin kai posting in direct to Facebook, zaka iya zuwa nan ka danna kawai akai haka. Bayan ka make tick kawai zaka zo nan inda aka abun nan share, ko inda aka rubuta share a sama da blue rubutu, kawai sai ka danna share. Bayan ka danna share gashi nan hoton ka yi posting, gashi nan location inda ka sa gashi nan a ƙasan sunanka. Kowane ma location ka sa zai bayyana a ƙasan sunanka haka. Zaka zo nan haka ka danna mai lakin wannan alamar love din, zaka iya zuwa ma ka danna kai comment ko kuma kai sharing. Gashi nan duk dai abin da dai kai, in kana so ma ka ga mutanen da irin kai tagging ɗinsu a hoton, zaka dan taɓa kan hoton haka. Kana taɓa kan hoton ga yanan duk waɗanda kai tagin ɗinsu sun fito, kana ƙara dannawa za su koma. To wannan shine ƙarshen bidiyon namu, mun gode. Tambarkan mu da dawa, da fatan kun ga hanyoyin da muka bi muka je muka yi wannan tag ɗin, da fatan kuma za ku ringa yi. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu, amma ina roƙon ku da ku je ƙasan wannan bidiyon ku danna mun alamar subscribe, ku danna mun ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin bidiyon mu da zaran mun ɗaura. Idan bidiyon ya burge ku, ku danna mai alamar like.